Wazobia Record. Ke ce farin ciki na, sannan bakin ciki na, ba dan da ke bake kin san so ban gane ya ake ba. Haka yake. Shi so na gaskiya na gane ba wai siya ake ba. In ya kira ka sai ka amsa ko ba ka yo shiri ba. Ƙauna da so idan da amana ba yaudara ake ba. Ko ba ka so da shi a jikinka dan ba da wai nake ba. Na tashi dan gidan talakawa kuma gashi banda komai. Bana da damuwa ko in ce zan tare yan makamai. Sai gashi kaddara ta zo mini so ne ya sai da komai. Nan take ka ban soyayya ni kuma sai na karba. A kwana tashi kwan Allah kullum tana kirana, dan ita ce take koya mini sokana da kauna. Ko zauniya muka yi tare ta ce karkayo guduna, na kama gaskiya bisa santa ba zai yi rabe ba. Gashi yanzu ma mun shekara na ba ta zuciyata, ban san tana da wanda take so ba dan yana kiranta. Da na yi mata maganar auren mu ta ce babu sai zumunta, dan take zuciya ta buga mini ban san ina nake ba. Ni san ta sai da na karba kuma sai ta guduna. Ko ban saka ba bankin ba ta ba domin tana a raina. Ita kuma ba ta da wani guri face ta sani rana. Gidana mara ta kai katin aure na su ban sani ba. Ta manta jarrabawar karshe mun je ajin karatu. Malam ya zo kiran sunan mu domin ya ba da hutu. Duka ɗalibai suna zazzaune wasu ma suna rubutu. Sunanta ya kira na amsa bata ma tuno hakan ba. Barkitin da dai kin bar ni amma kisa a ranki. Akwai lokacin da zai zo cewa kinawa bai barinki. Kuma ni ba za na nuna ki ba zan boye sirrikanki. Duk mai kwatanta halayyarki ba zai dinga nasara ba. Mix M Sarki ne.